Namun daji, tsuntsaye da ƙwari suna gudanar da rayuwarsu a cikin dajin Afirka. Bayan shuɗewar shugabansu, sarkinsu na wannan daji na Luwa, mafarauta da masu wasa da dabbobi suna gab da share duk wani zaki da ya saura a dajin. Amma wata macen zakanya kaɗai ta yi saura, ita ce zakanya ɗaya tilo a dajin Luwa. Wannan shine labarinta da wani mutum mai mafarkin ganin zakuna sun ci gaba da rayuwa a dajin Luwa. Mafarkin da ya ɗauke shi tsawon shekara 6 tare da koma baya da ƙalubale. Domin ganin masarautar zaki ta kafu a dajin Luwa zai zama ƙalubale gare shi. Wannan labari ne tsakanin mutum da marainiyar zakanya da ke fatan ganin sun gina sabuwar fadar zakuna. Mazauna Luwa sun san akwai sauran zakanya a yankinsu. Akwai sama da mutum 6,000 ke zaune a yankin Luwa, da yawansu masunta ne, manoma, makiyaya. Mazauna yankin gurin farauta. Zai fiye mata sauƙi ta farauci dabbobinsu, amma saboda sabo da ta yi da su, ya fiye mata ta je ta sha wahala ta yi farautar nama da za ta ci. Domin yin farauta ya zama mata wajibi ta yi sauri ta haɗa da dabara, saboda ba ta da mataimaki wajen yin farauta. Wannan macen zakanya mai shekara 6 a duniya ta haɗu da wannan mutum kuma ɗauki rayuwa namun daji. Muna ganin ta ko da yaushe a gabanmu, kuma wannan shine rayuwarta da muke so ta kasance a nan gaba. Mutanen da ke yankin sun gaya ma Habat cewa nan ƙasar Zambiya ce, kuma lalle wannan zakanya ta daɗe ita kaɗai a dajin. Suna kiranta Luwa. Zakanya Luwa tana nuna ɗauken namun daji cewa ta amince da shi, shi yasa take birgina domin cewa shi amintaccenta. Da daddare takan biyo Mr. Habat a masaukin shi, amma Habat yana da yaƙinin Luwa ba za ta taɓa cutar da shi. Shi ne farin shi na farko a cikin rayuwar Luwa da yake kallon namun daji a ƙasar Hausa. Abin tambaya a nan shi ne, shin da gaske ne zakanya za ta iya rayuwa ta kaɗai ba tare da ubanta ba?
farautar zakanya luwa yana zamewa cikin haɗari da tashin hankali. Dole take nuna juriya kafin ta ci abinci saboda ba ta da mai taimaka mata. Domin tafiya a makwabcin dajinsu, dole suka yi shiri suka zo a wannan daji domin su yi tarkon zaki namiji. An samu nasara. Sun samu zakuna mazaje matasa kuma guda biyu. Bayan awa 3 zuwa 5 zakunan suna kwance, halin yanzu sun tashi. A tsawon shekaru, wannan shine karo na farko da zakanya luwa ta ga wani irin halittarta a tattare da yankin da take. Shin tana iya yarda da wannan zakunan ko kuwa? Wannan tambaya ita ce. Bayan kwana 5 an samu haɗari, domin kuwa wannan matasan zakuna biyu sun tsere. Habat ya yi bi sawunsu bayan mita 100 a cikin jeji, ya tarar da luwa da zakunan matasa guda biyu. Zakanya luwa tana nuna ma wannan matasan zakuna biyu cewa lallai ta yarda da su, kuma su ma sun lura tana tare da su tun tsawon lokacin da suke tafiya a cikin daji bayan tserewarsu. Zakanya ta yi fitsari, kuma wannan shaida ce ta nuna cewa lallai wannan yankin ta ne. Wannan saƙo ne mai ƙarfi ya zuwa ga mazajen zakuna guda biyu. Bayan wani lokaci, da mutanen yankin luwa da su kuraye da ke wannan yanki lallai suna cikin tashin hankali da firgici saboda isowar zakunan mazaje guda biyu. Wannan ya sanya yanzu kansu haɗe yake, kuma lalle za su ci ƙarfin abin da suka sa gaba. Ku danna subscribe domin kallon sabon shirinmu na gaba a tashar Ayaba TV. Namun Daji, fassarar Hausa.